To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da fatan mun tashi lafiya. Yau dai abin da za mu yi bidiyo a kansa shine yadda mutum zai kula da wannan nashi WhatsApp na Facebook nashi, yadda zai kare kansa daga sharrin hackers. Don ana samun irin wannan problems ɗin gaskiya, don yawancin mutane ba su san yadda za su kare kansu daga ɓangaren hackers ba wajen yin hacking. Shi ne abin da za mu yi magana a kansa yau, insha Allah, kuma za mu magance hanyar, za mu kawo hanyar da mutum da ya bi insha Allah babu wani haka da zai iya yi masa hacking biznillahi ta'ala. Amma kafin nan muna son da Allah in ka shiga ka danna mana subscribe, sannan sai ka danna alamar kararrawa, yadda idan wani bidiyo an saki wani bidiyo irin wannan bangaren technology za ka iya gani. Farko za ka shiga wasu Facebook naka kamar haka. Za ka shiga sai ka shiga Facebook naka kamar haka. So kamar haka. In ka shiga zai nuna maka haka. To abin da ya kamata ka fara yi idan ka shiga din shine sai ka zo ka shiga wani alama nan, ga wani abu nan guda uku, sai ka shiga. Ka shiga wannan account nawa ne, so sai ka jawo ƙasa sai ka zo ka tafi ka nemi setting. gashi nan sai ka taba. Ka shiga ba? To abin da zaka yi idan ka shigo setting, sai ka zo ka shiga security. Gashi security and login, kun gan shi nan? Sai ka taba. Idan ka taba sai ka zo ka nemi wannan, gashi nan, is two factor authentication din nan, sai ka shiga. Gane ko? So su ce maka for your security please re-enter your password to continue. Ni already now is on. Sai ka shiga. You re-enter your password. Sai ka taba password naka. Kamar haka. Shi ni na dai on ne, so kuma dai me abin da za ka yi shine gashi Ali Abdu gashi nan, sai ka zo sai ka taba continue.
password ɗin da sabar da ba ne. Ka ga shi ya buɗe. To kun gani na a buɗe yake, ka gani in na danna misali zai zama turn off, na kule shi kenan. Naka kai kuma idan baka saka ba, baka taɓa yin amfani da baka kunna wannan abun ba, shine zai nuna ma turn on. Wannan shine farkon, dama hanyoyin guda biyu ne. Ga shi use wannan na two factor authentication is on nawa, ga shi nan kun gan shi nan is on, abinda suka rubuta kenan, kun gan shi is on. So kai ma sai ka zo ka tabbatar wannan abin is on. In ka bude shi, to duk mutumin da zai shiga wayanka bai sai shiga ba, sai an tura maka wannan two factor authentication nan, an ce wani fa yana son, wani fa zai login to account ɗinka. In ka ba da dama ya shiga, sai ka ce in ka so ya shiga kenan. In kuma baka so ya shiga, sai ka ignore kawai, sai ka ki turawa. Hanyoyin guda biyu ne, wannan shine hanya na farko. So wannan shine hanya na farko. Akwai hanya na biyu, dama in kun shiga za ku ga wannan nan, kaga use two factor authentication din nan, dama shine na farko, use two factor authentication. So ka wannan shine hanya na farko. Ga hanya na biyu nan, wajen authentication application. Wannan shi kuma za ka yi recovery na, za ka yi adin na back offset. Shi wannan shi ma kuma za mu zo za mu bayani a kansa. Mutane su fara yin wannan da shi, wannan ya dan fi wahala, amma mutane su fara yin wannan, saka wannan nan tukunna, tunda duk yawanci wayoyin ku wannan use two factor authentication din nan duk ba ku saka shi ba. To wannan ta haka, in dai ka saka shi, babu wani haka da ya isa ya zo ya yi maka hakin ɗin account naka ba tare da ka sani ba. Cikin ikon Allah, in dai ka yi, ba wani haka da ya isa ya zo ya yi maka hakin. Salamu alaikum. In dai wannan abun ya burge ka, to sai ka danna like. In bai burge ka ba, sai ka danna alamar dislike. Wannan shine hanyar da za ka kare kanka ta hanyar ba wani wanda ya isa ya zo ya maka hakin na Facebook naka, ko shi wane ne, ko shi ya kai, ko da hakin aka haife shi bai isa ba. To saboda akwai kwamfutar da take reading din cewar wannan password naka zai kai adadin kwana kaza kafin hakin. Shi yasa ake so kai amfani da offer letter. Gane ko? Offer letter shine kamar misali, kai farko ka fara da babban baki, sannan sakan kuma kai sa wani at ko wani zero kaza haka. To akwai kuma application da zai nuna maka cewar wannan password naka zai kai kwana adadin, kamar kwana wajen 100,000, zai yi kwana 100,000 kaman, ko kwana miliyan 1 kafin a hakin ɗinsa. Kafin a hakin ɗinsa ko kaga za a jima. To haka in dai kana using da offer case letter da irin at da wani number haka, gaskiya zai wahala a hakin ɗin bidiyon ka. Salamu alaikum.